Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa ƙarshen mai kyau. Masu kiran mu da gaishe mu da miƙo mana gaisuwa duka muna ansawa, kuma da masu mana kwamin Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kankare mana zunubin mu gabaki ɗaya. ‘Yan uwa mun gane dawowa dangane da wannan karatu mai tarin albarka, mai tarin yawa, wanda yake muna ta ƙoƙari mu ga yadda za mu dinga yi don mutane su samu afuwa, su samu sassauci a cikin rayuwarsu. Za ta iya yiwuwa kai ɗan siyasa ne, amma kuma kana ta tsaye wankin hula yana nema ya kai ka dare baka gane ba. Za ta iya yiwuwa kai ɗan kasuwa ne, kana ta ansa sunan ɗan kasuwa kuma ka rako 'yan kasuwa, domin kullum sai dai ka je ka dawo da ɗan abin da ba a rasa ba, duk da dai komai na hannun Allah. Amma kar ka manta Allah ya ce ka tashi ka roƙe shi. Wataƙila kuma sana'ar manja kake ko ta man gyaɗa ko sana'a ta kamun kifi. Kai kifi ma kan shi fa akwai sa'an kama shi a cikin wannan harufan. Akwai abin da ake kai in ka san shi da kyau, wallahi ko sauro akwai inda in kame bai isa ya shigo inda kake ba ma, ballantana mutum. Sauro duk nacinsa akwai abin da harufan da in ka ɗaure shi da shi wallahi bai isa ya zo gun da kake ba. Balle wani matsiyacin mutum ya zo ce zai dame ka, ko wani fitinanne, ko wani majefi, ko wani maha'inci, ko wani magulmaci, ko wani mai kambun baka. To, za mu taho da karatun siga-siga, muna ganin za mu ɗauka sunayen Allah, za mu yi bayani a kansu kowanne ɗaya bayan ɗaya har mu gama su, da irin yadda mutane za su dinga tasarrufa da su don su samu sauƙin rayuwa. To nan dai za mu koma kan mu'amalanmu ne ta ma'aurata, dama musamman muna da shiri da muke so mu dinga gabatar da shi, saboda barkacewan haruffa da ake samun matsaloli. Ka auro mace, ka ci da ita, ka sha da ita, ka tufatar da ita, kai mata sutura, amma gaisuwan arziki ma baka isa taimaka ba. Ka auro mace, kai ka san wahalar da ka sha ka je ka auro ta, amma ran da ta zo gidanka kuma ta daina kallon ka sai dai wani. Musamman mu matanmu na Hausawa sun fi iya soyayya a waje gaskiya, amma da ka kawo matan Bahaushe gida, to gaskiya sai dai kai ta haƙuri, ka ɗauka a ranka ibada kake yi don Allah ya baka lada. Amma an ka ɗauka wai kayi aure ne don ka samu kwanciyar hankali da nishaɗi, to a gurin matan Malam Bahaushe ba fa duka ba, sai dai illa ƙalilan minhum, ‘yan kaɗan. Amma da malamai, da sarakuna, da shaidanu, da duk wani wanda ka gani, wallahi in dai sunanka Bahaushe ne kana auren ɗan Bahaushiya, to sai dai haƙuri. Ba mu kaɗai ba ne ba, kusan dai yare ne na duniya, amma musamman dai yaren Hausa. To su ma kuma akwai masu iya zaman, kuma akwai masu iya soyayyan, amma fa gaskiya a cikin 10 ba dole ka samu guda 3 ba. To wannan haruffa da kuke gani, shi dai wannan nari ne, wannan ma'i ne, wannan menene, wannan shi ma nari ne, wannan kuma ma'i ne. To kaga sai muka samu a ɗabi'an mutum ɗaya, mun samu nari, mun samu ma'i, mun samu nari, mun samu ma'i. To kaga rayuwar wannan mutumin za ta dinga kasancewa cikin abubuwa guda biyu. Na farko zai zama mara sukuni a cikin al'amuransa, kuma zai zama mai zafi, sannan kuma zai zama mutum ne wanda yake ko da wani lokaci ba shi da lokacin kansa, ko da baya hidiman mutane ko kasuwanci yake, zai zama wannan ba shi da lokacin kansa. To sai muka ɗauka wannan suna ne na mutum ɗaya daga nan zuwa nan gurin, sai muka dawo nan ma muka ɗauka suna ne na mace ɗaya. To na farko haruffanta mun samu tana da harafi 1, 2, 3, 4, 5. To kaga mun samu wata mace wacce ake ce mata da suna, muna son mu dinga misalai ne saboda kama suna a cikin misali bai da daɗi. Akwai wanda zaka kama sunan kai kana nufin gyara ne, shi kuma sai ga kaman ka faɗa da wani nufi ne, amma dole za mu dinga misalai da sunan, tunda ba muna yi da wani nufi ba ne, muna yi da niyya ne, kowa ya fahimci yadda abubuwan suke tafiya. To wannan harafinsa guda 4 ne, wannan kuma harafinta guda 5 ne, to tun anan an samu saɓani. In yana so a zauna lafiya sai dai ya bi ta, ba wai ita ta zo ta bi shi ba. Kun gane me nake nufi? Ba irin auren da aka yi ka ce duk abin da kake so matan sai dai ta maka ba. Muna da suna, wannan mun samu Muhammadu, nan kuma mun samu mai suna Faridatu. To wannan Farida za mu fara misali da wannan suna, saboda mun samu harafin mene? Mun samu harafin turabi, sai muka zo muka sami harafin mene? Harafin ma'i, harafinta na gidan biyunta na gidan kuɗinta kenan. To wannan mai harafi
a hakan ka ganta ido za ka yi mata tunanin natsuwa da hankali. To amma kuma ga wanda zai zauna da ita zama dinin da'imin kuma za ta zama mai wuyan sha'ani. Na farko za ta dinga masa ɓoye-ɓoye, sannan na biyu ko ba zai dinga gane kanta ba. Saboda farkon sunanta Turabi ne, ƙarshen sunanta Turabi ne. Shi kuma farkon sunan shi Nari ne, ƙarshen sunan Sama'i ne. Kaga ba yanda za a yi a zauna lafiya a nan. Sai dai idan ɗaya ya fahimci ɗaya da wannan ɗabi'ar, sai ya kwantar da hankalinsa, sai ya dinga yin abin ba wai don jin tsoro ba, don neman a zauna lafiya. To akwai irin waɗannan sunan da za mu yi ta musharaka da su a cikin sunaye domin sanin ɗabi'a. Saboda nan muka zo muka ɗauki ɗabi'anta, ita ta rage mana nawa ne, ta rage mana 9 ne. To wannan 9 Nari ne. Shi kuma muka zo muka ɗauka ɗabi'an shi, zai rage mana nawa ne, zai rage mana 8 ne, ko kuma ya rage mana 4. To kaga da 4 da 8 duka menene, duka ma'i ne. Saboda haka ita abin da ya fi rinjaye a cikin sunanta, kaga in ka buga ta zaka ga ta dawo mata 9 ne. Shi kuma zaka ga ya koma maka 4, a wata mazhaban kuma zai rage maka 8. To duka dai ma'i ne. To kaga babu halaka tsakanin ma'i da nari. Sai da haka duk inda ruwa yake haɗe da wuta, Allah ma bai alƙawarin zai haɗa su ba. To shi yasa mai wannan ɗabi'an sunan idan ya auri mai wannan, gaskiya sai ka yi haƙuri. Idan ba haka ba kuwa za ka dinga fuskantar ƙalubale da barazana da rashin kwanciyar hankali, rashin iya magana, gatse, maganganu na rashin jin daɗi. Amma dai idan an yi haƙuri, saboda farkon ƙarshen Turabi ne, shi ma ƙarshen sunansa shi ma ma'i ne. To in aka yi gamdakatar, watakila shi tunda shi ne ruwa wanda yake naso a saman ƙasa, zai iya dawowa ya bar ayinta, ba don komai ba saboda a zauna lafiya. Amma in dai wurin mai wannan sunan yana son komai da komai ya samu a gurin mai wannan sunan, baya duba ɗabi'an, to zaman ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai haɗi da mutane suke yi, wani zai ce maka ai an ce an buga da 9 ko an buga da kaza, an buga da kaza, shi wahala fa har yanzu bata bar shi ba. To abin da nake so ƴan uwana ku gane, shi haɗi na samun kuɗi, za ka yi aure don dukiya wacce za ka aure ta ko da kai ba ka da shi, ka zama mai shi bayan kai aure. To wannan haɗin shi ma bugun shi da ake yi daban. Wannan kawai kai ka aure ta ne baka nemi a'a ya zaman lafiyan ku yake ba, ya kwanciyar hankalinku, ya nishaɗin ku, a'a kai kawai ka aure ta ne saboda kana sa Allah dinga rufa ma asiri, ba sai ka roki wani ba. To wannan haɗin daban. Shi kuma wannan na ɗabi'a, shi ma sai an zo an zauna, in ana buƙatan komai ya tafi daidai, shi ma sai an yi shi daban. To shi ne za ka ga kuɗi, ga kwanciyar hankali, ga rufin asiri, ga jin daɗi, ga ƙauna, ga walwala, ga zumunci, ga jin daɗin juna. Saboda haka za mu taƙaita a nan gurin karatun da yawa, za mu dinga kawo shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah.